matsayina na attajiri dakari aka mai arziki a ofe, yau na zo ne na yi motivating ɗin kun san mu billionaires an samu da motivation. So amma kafin na yi maganar da nake so na yi, ina so ku saurari bidiyon nan ku ji. I don't think it's wise what you're doing, Ferruccio. You're going to suck every penny out of the tractors, and if it doesn't work, we'll lose everything. Please, it will work. But what if it doesn't? Look at what happened to Lancia. The unions will beat them, and Lancia will go under. I'll take good care of my men. They have no need to strike. The price of petrol keeps going up, and there's talk of nationalizing the energy industry. People will always need to buy tractors. But luxury cars, that is the first thing they will stop buying. I knew you would object. No, you know that I am right. But you don't care about me. You don't care about the board. You don't care about your men. You don't even care about your own son. The only thing that matters is a great Lamborghini. What do you want me to do? You want me to be normal? You want me to be like everyone else? Now, this narrates perfectly the story of Ferruccio Lamborghini. Ga wanda ba sani ba, kamfanin Lamborghini asali an santa da tractors ne. Kamfanin Lamborghini asali tractors suke yi, manya-manyan motoci, babu ruwansu da luxury cars ko sport cars. Sai wata rana CEO din da ya inventing tractors din, sai idea ya zo mai akan yana so ya venturing into luxury cars, yana so ya fara yin luxury cars. To amma domin idea nan ya aiki, dole sai an tsotsa duk wani kuɗi da ke cikin tractors ɗin da ake da shi, an yi investing a sabon idea ɗin nan. Sai ya kirawo matan shi ya zaunar da ita, ya gaya mata wannan idea ɗin. The first thing da ta fara cewa shine she don't think this is a good idea, ta fara discouraging ɗin shi, saboda tana ji mishi tsoron sun sha gwagwarmaya kafin su zo inda suke. Yanzu ya ce zai kwashe gaba ɗaya kuɗin da suka tara ya je investing a wani sabon idea da ba a san da shi ba. What if it failed? Ya abin zai zama. To a wannan moment din, inda ya tsaya ya saurari matan shi, da yau ba mu da Lamborghini a doron ƙasa. Amma yau na Lamborghini is a flex. A ce yau ga ka mallaki Lamborghini is a flex, kuma it all started with one single idea. Saboda me? Shi da ya samu idean gina wannan tractors din kuma ya karbu. Haka zalika shi ya ƙara samun ideas akan cewa yana so ya venture into luxury cars. To me dalilin ki na ganin cewa ba zai samu nasara a wannan abun ba? Abin da ya sa na kawo example da wannan shine, za ga da yawa mutane suna da idea akan wani abu, amma zaran sun gaya ma wani idea ga abin da suke so su yi, sai a discouraging ɗinsu, sai ga sun kasa yin wannan abu, which is very very wrong. Idan idea ya zo maka, yanda kake ganin shi a cikin kanka, ba lallai ne wanda zaka gaya mawa ya zama shi ma haka yake ganin wannan idea. Sannan shi wanda zaka gaya mawa, shi fa bai taɓa gwada wannan idea ya ga bai yi ba, kawai shi dai ya ga it's impossible ne discouraging ɗinka, sannan kuma kai ma kai accepting discouragement ɗin, ka je ka kama wuri ka zauna. The purpose of this video is, idan kana da idea akan wani abu, stop procrastinating, stop wasting time, kawai action, go and take action, je kai, kawai ka je kai, da daɗi ba daɗi ka sa consistency, kawai ka je kai ta yi, and you shall see results. Wannan shine bidiyon da na ce bara na yi muku, na motivating ɗinku akan ideas ɗinku da kuke ajiyewa ba kwa son aiwatarwa. Wannan shine daga naku Dakari aka yi arziki yau.